Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku Allah baya mayar da addu'ar su, limami ko shugaba adali da mai azumi yayin da yake bude baki, da kuma addu'ar wanda aka zalunta. Addu'ar wanda aka zalunta Allah yana daga ta sama da gizagizai a bude mata kofofin sammai. Ubangiji ya ce na rantsi da girma na zan taimake ka ko nan gaba. Ma'ana Allah yana amsa addu'ar wanda aka zalunta ko ba daɗi ko ba jima. Idan mun kasance tawaga azzalumai mututa, ina za mu sa kanmu idan alkiyama ta, yayin da cuta da ha'inci ya cika kasuwanninmu da guraren aikinmu. Wallahi ni ina jin kunya tun daga duniya a ce alkiyama ta tashi, ranar da Allah zai tambaye ni ina amanar da aka bani, kuma ina musulmi, kuma ina da'awar cewa ni masoyin annabi ne. Idan Allah zai mun wannan tambayar, zan ji kunyar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da sakon gaskiya da amana, amma kuma ni ne fatali da su. Zan ji a wannan ranar ina ma a ce ba mutum aka yi ni ba. Ina ganin gari na tashin hankali ga zalibai bacci amana wanda suka juya ma sakon annabi sallallahu alaihi wasallam baya. Yaya za su kasance ranar kiyama? Wallahi tun daga duniya sai Allah ya farraka zalimai komai haɗin kansu, sai shashin su ya zama to abin kyamata juna, yayin da kuma masu gaskiya da amana a ko ina suke Allah zai haɗa kansu. Mun saurari shahararriyar nasihar mai ta wannan lokaci daga bakin shahararren jarumin Kannywood wato Ahmad Lawan, kuma muna fatan Allah ka amfanar da mu, ka sa mu yi amfani da abin da muka ji. Bisalam.